da kai gwagunan barci ne baga juce ruwa karbar su ne kuma mai yafiya laubi zalaifin mu ne Allah wai dun kai malicin mu ne san kamke bukata wa nazuwa lawa kamannin zaba baban Fatima annabi babban uba har alin sadu haba musa ne zuba da zaban fasa suma ba su zarge mu ba dai yayyan mu da kanmu ba mu barkin kawa gagaruma mai ji da fahimta zai ce jaruma domin ta da bahani shukumi shukuma har ta fallasa illar malam malama bayan nai nazari na duka na sallama sai ta ja mini zagi don ba su so tawa kana kwammace ina sauka a turba gona karkace sun masu amana da hali za su ce amma sai ne kashe ki domin karkuce an dan bani na goro maganar bogice na yi dan ra'ayi ne ba dan goro ba jihana kula sun mai shede mutane jakin lambala inda za kai kalwar musu ne kyala su komai suka fara sai sun tsawwala ihun nan da suke yi ya sana kula domin banga hujjar da suke yin saba same shi ba shine sai kuka dauka maganar har gaba an danne muku hakki ba a cuce ku ba har kun zo ku da wuta bata gamshe ni ba kuma kun ci da namu ba mu zage ku ba da akwai zahiri don ba mai musa wannan inji ni sha'iri manya sun gama kai goro sun kai mari sun sassai da appointment wa mutanen gari abu ya baci abin har a hannun lusari amma sai ka ji sun ce ba su cuce mu ba samu ilimi an kawo musu soko matsayin malami wani ma bai da takarda ko ta sharar guni amma ya zama malam ku ci azalimi sannan duk a idanun ku kuna zulmi amma za ku ce ba ku zalunce mu ba shan ci gaba to kun karshe garin sako ba haka
fargaba yo ya inda ta yaye so ne nan gaba sa asuka su a aiki ko ba haka ba yaya za su aikin ba su san kansa ba duka an farlaka mata ne a wurin zaka ga duk sun cika do mai hankali sai dole hannu aka an dauko ilimi kaf duka an mallaka shi wa matar da ibadar ta ma ba ta cika an ko samu atirbar hadari nan gaba sai kun yi kula faci ko dai kun ga haramin tilasta ku ci ga izza daga dara dara shimfurci amma duk dabi'un ku ba mu zage ku ba kun sai da su MCE da girtu an watsar da su sai ayan ku da dangi wannan ba musu alfarmar da kuke yi ba ta kare mu ba ba makarantu biyar makarantar Gombe so daya sai je da gar amma duk na private sai je gar da gar wannan duk dabi'u ne da muke so kiyar aikin gwamnati ba sai lamunce shi ba sai cuce ku ba ku tsaya ku yi nazari ba ku fahimce shi ba wasu na karɓa haƙƙi ne ba da ba nasu ba wasu ko sun mutu amma ba a bar ba su ba gwamna yayi ikirari ba zai bar su ba ke ta isa mai aikin sa da Allah ba ya sa isa in ka ci masa harke ko an fallasa ci dai ba shi abin sa ko zai dinki sa ko ka gida ya ce Allah ya isa to shi ya wuce gumba zai zage ka ba kace injuma aikace mai daukan salari mai bakin tsokaci nace tallaka ne dan yaji albarkaci mai noma da hannu shi kuma ya za a ce ni wannan maganar na ba can lokaci ai mun san talaka mai ne gaba gaba suwa Tell me.
sewa jinsiya mun bai shi da jahar bauchi kamar saniya an kawo jirar kun zuba kun sun kuya a iyakar salari kun cinye dukiya mu an bar mu da hoba mu da korijiya kuma har da su mu ba ku cuce mu ba Mazaje kuba aiki bai wuce aiki ku ji kodan gaba ba wuce ma aikatan mu ba mazaje kuba mai ji yaji in ka ce mata zagi ne ma je kaji amma dai maka so din kui mana agaji zagin nan da kuke yi kullum mun gaji garan nan da muke roko kuma bi to sai kun ya gara nan zan dagata Baka cuce mu ba.